Yanzu aka samu rahoto cewa an kama wani sarkin Fulani a Ijebu-Ode da ke jihar Ogun State da wata jaka da ake amfani da ita wajen karɓan kuɗin fansa a duk lokacin da aka yi garkuwa da mutane. Jami'an 'yan sanda dai sun yi nasarar samun wani ɓoyayyen sirri na labari a yayin da aka sanar musu cewa akwai wata riga wanda ya kasance akwai wani sarkin Fulani a wannan riga, wanda ya kasance akwai wata jaka a gidan shi, wanda ya kasance ana amfani da wannan jaka domin karɓan kuɗin fansa a kowane lokaci in aka yi garkuwa da mutane. Sai dai abin tashin hankali bayan rundunar jami'an 'yan sanda sun samu wannan bayanin, sai suka je wannan riga suka kama wannan sarkin Fulani mai suna Abdullahi Muhammad, wanda ya kasance yana da shekara 67 tare da babban ɗan shi mai suna Bello. Akwai wa'yansu wanda ake ce musu Bello Abdullahi da kuma wani ɗaya da ake ce mishi Yusufu, wanda ya kasance 'ya'ya ne ga wannan sarkin Fulani, wanda su ne asalin masu aikata wannan aikin asha, wanda suke kokarin su ɓata ma wato yaren Fulani da kuma gidan wannan sarki wato suna. Sai ya kasance bayan sun samu labarin cewa rundunar jami'an 'yan sanda suna zuwa wannan riga, nan da nan suka bar wannan riga suka gudu. Sai ya kasance an kama mahaifinsu, wanda ya kasance shine sarkin Fulani wato Abdullahi Muhammadu tare da babban ɗan shi Bello. Su kuma bayan an kama su sai suka bayyana ma rundunar jami'an 'yan sanda, suka ce tabbas su dai sun sani cewa sun daɗe a wannan yanki na Yarbawa kuma sun daɗe suna ayyuka, amma su sun tabbatar cewa babu wani wato aikin asha da su suke aikatawa, amma sun san cewa tabbas akwai 'ya'yansu Bala Abdullahi tare da Yusufu, wanda ya kasance an taɓa kama su da laifin garkuwa da mutane har an kai su gidan yari, wanda ya kasance sun yi tsawon shekaru 5 a can. Amma bayan sun dawo har sun musu magani ganin cewa a yanzu za su tuba su daina wa'annan miyagun ayyukan, amma ba su san cewa har yanzu ashe suna aikata wannan aikin asha ba. Shi dai sarkin Fulani mai suna Abdullahi Muhammad ya bayyana cewa bai ji daɗin lamarin ba, kasancewan abin da Bala Abdullahi ɗan shi ya je ya aikata wato ɓata suna ne ga ahalinsu da kuma zuriyansu ga baki ɗaya. Sai dai an samu cewa rundunar jami'an 'yan sanda da kuma wato mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Ogun State Oluseyi Babaseyi ya fito ya bayyana cewa tabbas sarkin Fulanin ba shi da masaniyan jakan da ake amfani da shi a gidan shi domin a karɓa kuɗin fansa, amma sun tabbatar cewa akwai hannun 'ya'yayen shi mai suna Bala Abdullahi tare da Yusuf Abdullahi, wanda ya kasance da suka samu labarin zuwansu sai suka gudu a wannan riga gabaki ɗaya. Amma ya tabbatar cewa yanzu haka sun baza komansu domin nemo wa'annan yara domin a kama su a hukunta su daidai bisa laifin da suka aikata. Shin kuna ganin cewa wani mataki ne ya kamata shi wannan sarkin Fulani ya ɗauka akan 'ya'yan shi, wanda ya kasance suna ƙoƙarin jamishi wato abin kunya a zuri'ansu da kuma yaransu gabaki ɗaya? In kuma jami'an 'yan sanda sun kama Bala Abdullahi tare da Yusuf Abdullahi